Yau na kawo muku wani sabon fim na babban jarumi Suya wanda labarin fim ɗin mai suna Karfo. Labari ne na wani wanda ya kasance lauya ne a kotu amma kuma aikin shi kawai zalunci ne. A wannan fim ɗin Suya na da irin wani fawa wanda zai iya bayyana cewa kun jima ba ku ga irin wannan fina-finan Indiya sun yi su ba. Sabon fim ne mai suna Karfo wanda muke sa ran cewa a wannan Lahadi ta gobe kenan Sultan zai fassara mana shi. Sa'annan wannan fim ɗin ya taka rawar gani daga crore ɗari da abin da ya kashe wannan fim ɗin zuwa crore 340 da ya kawo a cikin box office. Wannan fim ɗin ya yi ƙoƙari sosai kuma sannan wannan fim ɗin labarin shi yana da matuƙar daɗi sannan faɗan fim ɗin zai matuƙar burge ku. Fikira sun fassara shi a wata ɗaya da ya gabata, a yanzu kuma an saki HD mai clear kenan kuma sannan muna sa ran cewa Sultan zai fassara mana shi a gobe in Allah ya kai mu tare da sauran fina-finai masu kyau. Gobe ku tara mata akwai fina-finai masu kyau sosai wanda zan kawo muku. Wannan dai shi ne na farko Karfo. Ga dukkanin mai buƙata akwai namba na a cikin bidiyon zai ɗauka min magana a WhatsApp ne kuma dai a Telegram ne zai iya ɗauka min magana. In kuma yana kalla a TikTok ne zai ga namba na a cikin bio ko kuma yana kalla a Facebook ne zai ganta a cikin profile. Domin ku amince kallon wannan fim mai suna Karfo. Kar ka sake ka bari a baka labari, kar ka sake ka bari a baka labari domin zan dawo in bada labarin fim ɗin da abin da ya faru da kuma yadda fim ɗin ya kasance. Kar ka sake in dawo in bada labari, ya cancanta a ce ka kalla duk abin da na faɗa, ka kalli abin da ya faru cikin wannan fim ɗin zai matuƙar burge ka, Karfo.